masu sai da motoci na zamani, masu sai da motoci na alkairi, akwai quality cikin kayanmu, akwai nagarta a kayanmu, akwai sauki a kayanmu. MKM Motors kai muna tarbar dukkan customers, muna mutunta dukkan customers. Haske farin wata kowane layi jarumi CEO MKM Motors mai daraja wani sarki Alhaji Mustapha Gwargo mai dala Allah ya saka ma Alhaji Mustapha Gwargo Allahu ya kara alfarma Alhaji Mustapha Gwargo mai dala Allah ya ja kwana kowa ya fahimci ka doki maganin mota mun kawadar da yankuka mai gidana Allah ya kara alfarma masu gona su ne ko da yaushe ke noma masu mota su ko da yaushe sai tuki yanzu na zo Shanwilu ina batun waka yau MKM babban amini za na sanya Omo babu gwani a gaida ka Sakatare Jennifer a gaida ki security a gaida ka Sanusi Abdul Bola gaida ka Ibrahim ya hayya tsauri gaida ka Manaja CSO Musa gaida ka Gani Abdul Hamid gwani ne Lahidi dole na zo na gaida ki Assistant